Assalamu alaikum dan uwa fata an yi sallah lafiya ga sako gare ku duka musulman duniya alamai mai tabiyar waka ta sallah zambiya ga sako barka da sallah nake muku yan uwa ga sako yare nake waka ayo sharuwa ga sako mi ta farin ciki duk ba damuwa ga sako rana ta sallace yau yan uwa iya lokacin mu ne zamanin mu ne yau sallah tambar mu ne ina kuke maza mata ku fito tambar ku ne sai salam da sallama abinda zana ce mu dane ce ku ce abinda ya wuce al'ummar musulmai ma da kuma duka zayyafi barka da sallah godiya ga Allah sai mu yi farilla Kirista mu hada kawunan mu